duniya ta WHO ta sanar da cewa Niger ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka kuma ta biyar a duniya da ta kawar da cutar makanta kwata-kwata a ƙasar. Shugaban hukumar WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya jinjinawa Niger game da cimma wannan nasara ta kare jama'ar ƙasar daga wannan cuta, musamman talakawa. Wakilin muryar Amurka Ahmed Muhammad na dauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. A cikin wata sanarwa ce da hukumar lafiya ta duniya ta fitar a ranar Alhamis da ta gabata ta sanar da Nijar a matsayin ƙasa ta farko a nahiyar Afirka kuma ta biyar a duniya da ta kawar da cutar makanta kwata-kwata a cikin ƙasar, inda ƙasar Nijar ta bi son ƙasashe irin su Colombia, Ecuador, Guatemala da kuma Mexico, ƙasashen da suka kawar da cutar makanta wacce ake kira da onchocercose a turanci, wadda take wahalar da jama'a musamman talakawa. Malam Mamman Sani Ladi jami'i ne na kiwon lafiya a Nijar ya bayyana dalilin da ya sayi Nijar ta kawar da cutar a cikin kasar. Kun san kamar nan Nijar misali akwai wa'ansu ciwo da an ka lissafa cikin Nijar wa'anda ake na ana bi sau da kafa a gani yadda za a ciwo kansu. To shi wanga cuta misali yau an yi kamar shekara 15 ana bin ta sau da kafa, ana neman masu ita, ana maganinta, ana ɗaukan mataki duk inda an ka san misali ta bunƙasa an ka ɗauki mataki da yawa an ka samu yau huce shekara 10 ba a same ta ba, duka an yi kokowa bisa ita babu ta. To shi yasa yau an ce to Nijar tabarakallah ta yi kokowa wannan cuta da ta damu mutane an samu an kare ta, misali an kare ta babu ta ne yanzu kwata-kwata Nijar an hita wannan zanci. Tsakanin shekara ta 1976 da 1989 Nijar da wasu kasashe yammacin Afirka sun gudanar da wani shiri na musamman ta hanyar amfani da maganin kwari domin dakile yaduwar cutar. Sai kuma tsakanin shekarar 2008 zuwa 2019 an rika bayar da magunguna ga jama'a domin ƙara dakile bazuwar cutar, wadda suna daga cikin ayyukan da Nijar ta gudanar suka kawar da cutar, inji Dr. Salisu Adamu wanda shine ke kula da yaki da cutar a ma'aikatar ministan kiwon lafiya a Nijar. Shekara 10 da aka yi muna bincike, muka yi jinki mu gwada, wasu su yarda ba daga nesa su taso su zo daga OMS su zo su turo mutanen su bincike. To binciken da duk suka yi abin da muka samu muka gwada shi suka tabbatar da shi haka ne ko. Kokarin da kasar mu ta yi lalle mun samu masu hannu da suniyo suka kama, amma abun da yasa abun ga aka fara shi kasar mu ta fara shi. Ita ta bada ƙarfi ga abun ta dauke shi ya abun da ya kamata a yi saboda a samu a kore kudin ga a kore cutar kai daga bakin ruwa saboda talaka su koma su yi noma a samu shi kamar za ta shi cutar da dai an murkushe ta duk abun da muka yi an gwada an murkushe ta. To kowace irin cuta ce da kuma abubuwan da suke haddasa ta ga dai Dr. Salisu Adamu. To cuta ce dai wadda ta zamna a da ta ba mutane da yawa wahala wajen lahiya ta jiki da wahala wajen neman abin da za su. Tunda cuta ce wadda take bakin ruwa kuma abin da ke sa ta wani dan kuje ne dan baki kiran wanda cizon shi ya cije ka sai ka kwana 3 kana kai kan wurin. To in ci kuje na cizo yana sa ka kai ina ka ina noma kasan babu noma. Na biyu kujen nan sai sa maka cutar da yake sa maka cuta ce dan kwayoyi wanda yake sa maka ga jikinka. Ba mu da maganin kashe shi a duniya, babu magani wanda zai kashe shi a jiki sai an yi hadama tare da shekara da shekaru kafin a hidda shi ga jikinmu. Kuma in ya shiga jikinka sai sa ka kaikan jiki ka dora karkar jikinka har ka kai ga jini. Tuni dai shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Ghebreyesus ya jinjina wa Nijar game da ceto jama'ar kasar daga wannan cutar wacce take wahalar da marasa galihu.